ba ni san shirme ba ni san shiririta ba ni san ƙara ganin kowa nan ku ta kuma nuri ba ni san ƙara ganin kowane yaro nan. Baba abokanai na ne na makaranta. Kai suka zo su ara ni akwai darasin da ban ɗauka ba a makaranta ma in ban gane ba su ke gwada ni. To yara yan albarka ne. A gaishe ku kunji. A gaishe ku kunji. Sannan ku da kokari. Haka ake so. Kun san shi lantarkin duniya ne ilimi. Ku rike shi da kyau. Ka ai wasa da shi. Shi ne lantarki na duniya shi ne kuma babban makami da ya kamata duk matashi ya rike. Duk abin da za ka samu in dai akwai ilimi akwai nazari to duk inda za ka samu shi hankali kwance ba tare da wata wahala. A ci gaba da karatu kuni. Haka yayi. Ga wannan an sai a shayi. Sai a sai shayi. Ba matsala. A ci gaba da karatu. A bar wasa da karatu. Ka ga wasa. Allah ya hayya. Ka lahiya. Ku yi hakuri ina ga bai gane ku ne ba. Amma zai yi rasa. Ba dama. Gani nan zuciya tana tsumayi abin nufi so ya sani dimuwa kare kiki ne ki so ni da ƙaunar ki ta shige mini rai ta yi rasa kin san aso ni wallai ban san yana yaki abar suna kici nasaraina daho ki zo nan a dandalin ƙauna.
mun zamo abokan juna. Zanci akan ƙauna ‘yar uwata da ki niki. Abokina, me ke damunka a wannan lokacin? Saboda na fuskanci akwai wani wayayyen abu da ke damunka. Abin ko da zan iya kawo maka gudunmuwa a fannin shawara. A'a, abokina, abin da nake so da kai, wannan wani babban al'amari ne. Ban gane abin da kake so ka ce ba. Kana nufin wato za ka iya ɓoye mani wani abu da ke damunka? Duk da yake ni babban aminin ka ne. A lalle gaskiya yanzu ne yarra lalle gaskiya boko ta ratsa ka. Yanzu kenan baka rada kowa ba. Zuciya tana tsumayi. Ba haka nan bane. Abin sirri ne. Abun nufi wanda ba na buƙatar bayyana shi a halin yanzu. Saboda bayyana shi a halin yanzu wata babbar matsala ce wadda kuma idan hakan ta faru magance ta kuma sai Ubangiji. Don haka a bar kaza cikin gashinta. To Allah sauke. To ka ji dai abin da ya komi da nake bukata an shi kaci. Allah sauke. Kare kiki ne ki so ni da kyau. Aikin masoyina, ka zo gare ni aikin masoyina. Hounaidat, ashe da ma kina ji abin da nake ji ga rayuwata Hounaidat, ashe da ma za ki zo gare ni Hounaidat. Na daɗe ina jiran wannan rana Hounaidat, ɗan yi mani murmushi Hounaidat. Wace Hounaidat wai? Ayya ka cikin hankalin ka kawo? Inna lillahi wa Ki ba ka gani babu kowa a nan wurin. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana neman kashe kanka cikin rami. Zuciyata Hounaidat, zuciyata cike take da ƙaunar Hounaidat, zuciyata cike take da son Hounaidat. Na daɗe ina tunani Hounaidat, gani na Hounaidat, tunani na Hounaidat. Wai ni kowace hanya zan bullo ma wannan yarinya? Wayyo Allah, na kasa samun hanyar da zan sanar da ita wannan yarinya. In magana kuɗi ce, ya ne za a yi in gwada mata kuɗi har ta so ni? Ko ko wani abun burga da ƙawa? Ka in zo in gaya mata ta ki amincewa abin duniya kuma ya zo ya sha mana kai. Gaugawa aikin shi ɗan. Kuma a bari ya huce fa cike kawo rabon wani. Allah dai ya shige mana gaba ce wannan lamari. Labarai, nishaɗi,
al'adu, tarihi, musulunci.